Baran ku ziyartar channel dinmu inda za nuna muku yadda za ka sa wa WhatsApp ɗinka mukulli ba tare da ka yi amfani da wani application ba. Kar ka manta idan kai sabon zuwa ne ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabon bidiyon mu da tsarin mun ɗora. Farko za ka shiga cikin kan application ɗin naka. Kai tsaye za ka shiga application ɗinka na WhatsApp kamar haka. Bayan ka shiga za ka ga saman hannunka ɓangaren shi na dama wasu ɗigo-ɗigo guda uku, sai ka danna su. Bayan ka danna su a can ƙasa za ka ga inda aka rubuta setting, sai ka danna shi ma zai kawo ka waje kamar haka. Inda aka rubuta account shi ma sai ka danna shi, sai ka danna inda aka rubuta privacy. Bayan ka danna inda aka rubuta privacy za ka danna ƙasa, za ga inda aka rubuta fingerprint lock, sai ka danna shi. Zai rubuta maka waje kamar haka, ma'ana duk lokacin da za ka sa WhatsApp, za ka shiga WhatsApp ɗinka dole sai ka yi verifying ɗin kai ne za ka shiga. Zai kawo maka waje ya ce confirm your fingerprint. Fingerprint ɗinka wanda yake zana shi akan wayar shi za ka amfani da shi. In ka yi verify naka zai kawo ka waje kamar haka. Farko za ka rubuta maka immediately kana sauka da kan WhatsApp ɗin ko kuma kana sa ta aiki za ta shiga. Na biyu za a ga inda aka rubuta maka after 1 minute. After 1 minute duk bayan minti ɗaya zai dinga shiga aiki. Haka ma na ƙasansa inda aka rubuta maka after 30 minutes shi ma haka. Amma ba mu amfani da mai immediately. Za ka fita da kan WhatsApp ɗinka. Bayan ka fita da kan WhatsApp ɗinka gaba ɗaya, in ka koma zai nuna maka kamar haka. Dole sai ka yi verifying ɗinka ne. Kar ku manta ku yi liking ɗin bidiyon nan sannan ku danna subscribe.